sauro ya kamata a siyo mun kaza Hausa a yi sau mura ta kai dole a zakara za a samu bayan za a samu kaza sau da ke yi kamar yaro ana ce shagawa ne action babu inda zaka je ka bar ni da gawa. me zan miki kuma ki bude mu Abdul Abdul ya haƙuri sai me haka ne dawo okay okay action Abdul ki daina sa wannan abu just kan miki kuma cikin su wane ne mutum na kici ya fishe shi. dukkan ku buɗe mun kofar nan ko kuma ba ta da kira buɗe mun kofar nan ko buɗe dukkan buɗe mun kofar nan ko buɗe ya da gida wannan Babu inda oh cut kai mai ka ci da ya wannan Aisha ne shi ba action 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 ki bude mun mana zaka je ka tafi ka bar ni da gawa. to me zan miki Abdul a cikin su wane ne mijin nake wannan na kwance ko wannan na tsaye da yake faruwa tambaya cikin su wane da shi ya tuho ya action a cikin su to wane ne mijinki wannan na kwance ko wannan na tsaye kai ma shi kauka kana lalata matan aure kana mana burga a cikin unguwa kana gyaran tarbiyya ko ku buɗe mu kofar nan ko kuma kwata da karfin tsiya ku buɗe da kaina ku buɗe mu kofar nan wallahi babu inda zaka je ka tafi ka bar ni da gawa. wato kai baka san wasa dole ne ai shikenan juya sai mararo action ba ku zalekin ne ai fara dan yi haka ka buya ai ba ɗaya za ka yi ba wai me wannan me wannan
abin da ban gane ba, wasu ko suna cutar wasu kan abin da bai dore ba, a daɗe ana zancen zuci ba a gane Digo. Wani? Ba ko ba? Wani? Allah isa. At! Bai san ne a cikin ba. Oh, a cikin ba. Hukuman daji. Ai wala magana. Kana zama. Kawai ne wani ya zama da gaske. Ya gama da ba kan ta fara za ka dole wannan. Yi mana hoto a haka. To san da ni ma sai ka ƙara so da